zan ma ƙarya ne na gaya ma $18 billion haka kayan nan suka zo a ruwa. Ah, abin nan. Sorry, ina zuwa, let me call you back da Allah. Hello, assalamu alaikum. Hello, good afternoon, sir. Yeah, afternoon, how are you? I'm fine, sir. Muna kiran ka daga banki ne, sir. Okay, daga banki? Mun ga ana ta kokarin cire kuɗi kimanin miliyan 200 a bankin ka. Yasa muka ce bari mu tuntube ka musician ko lafiya ko kai ne kana da access da wannan cire kuɗin? So, a wani account din nawa ke kokarin cire wannan kuɗi? A bankin ka na Nigeria. Nan Nigeria din wanne daga ciki? Wani bankin ka mai dauke da Dakare investment. Dakare wani account? Okay. Har yanzu account din nan yana existing? Yana existing sosai ma kuwa. Okay. Nawa nike da shi a ciki? Akwai biliyan 9. Okay, 9 billion naira. 9 billion naira. Wow. So what would do is nawa kace suna kokarin cirewa? Suna kokarin cire miliyan 200 ne, sa. Okay, miliyan 200? Miliyan 200, sa. What would do is ba su cire. Ba su cire, sa. Ba su cire. To shikenan, sa. Ai akwai yunwa a ƙasa ai. Gaskiya ne, sa. Ka gani akwai yunwa a ƙasa. Gaskiya ne, sa. So and then kai ma ka cire mu kanka miliyan 50. Miliyan 50, sa. Cire mu kanka miliyan 50. Thank you very much, sir. Ya welcome. Allah ya ƙara arziki, sa. Amin. So what we do is zan muku texting details din da nake so a relocating sauran funds. To shikenan, sir. Thank you very much. Kun gane? Thank you, sir. So wannan shine. Nagode, sir. Yau madalla. Nagode sosai. Thank you very much. Dakare investment ai ni mu ma san yanzu akwai account din nan bai. Kai. Bari in samu buwa. Ina da magana da buwa.